bloc, it ceases to be neutral. Exactly. I entirely agree with him. I told reporters in Lagos the same thing yesterday evening. They said, well, what Wannan about the shi ne nuclear... sa Abubakar Tafawa Balewa, jagoran gwamnati kuma Firaministan sabuwar ƙasar Najeriya daga ranar 1 ga watan Oktoba ta 1960 zuwa 15 ga watan Janairu ta shekara ta 1966. Tun dai kafin shekara ta 1960 akwai Najeriya, to amma jagorancinta a hukumance yana hannun Turawa ƙarƙashin masarautar Ingila. Bayan gudanar da babban zaɓe a shekara ta 1957, Najeriya ta samar da gwamnatin haɗaka, a inda jam'iyyar mutanen Arewa ta NPC ta samu mafi rinjayen kujeru a Majalisar Dokoki ta ƙasa. Hakan ya sa aka zaɓo Abubakar Tafawa Balewa domin ya zama jagoran gwamnati. Wannan gwamnati ta haɗaka an kafa ta ne tsakanin jam'iyyar NPC ta 'yan Arewa da NCNC ta 'yan Kudu, sannan aka gayyaci Action Group ta Obafemi Awolowo duk da cewa ya nuna shakku akan gwamnatin. To, jam'iyyar Action Group dai ta yi gaban kanta, a inda ta turo Samuel Akintola da Ayo Rosiji a matsayin wakilanta a cikin gwamnatin Tafawa Balewa, duk da irin shakkun da jagoranta Awolowo ya nuna. To, tun bayan samun 'yancin kai dai, Najeriya ta ci gaba da aiwatar da sauye-sauye a tsarin tafiyar da gwamnatinta. Domin kuwa a shekarar ta 1963, Najeriya ta zama jamhuriya. Hakan ta sa aka ƙirƙiro ofishin shugaban ƙasa ƙarƙashin sabuwar kundin tsarin mulki. Aka kuma dakatar da amfani da kujerar babban gwamna na ƙasa, wato gwamna general. To amma tambaya ita ce, shin Najeriya wani irin ɗa aka haifa mata a matsayin ribar 'yancin kai? Tun zamanin Sardauna an samu damar bijiro da ƙirƙire-ƙirƙire da sauye-sauye ta fannin kasuwanci, ilimi da sana'o'i, waɗanda suka haɓaka tattalin arzikin yankunan Najeriya daban-daban. Jami'an farko na gwamnatin 'yantacciyar Najeriya sun ɗora kyakkyawar gini don inganta rayuwar 'yan ƙasar. An giggina masana'antu da makarantu, an haɓaka harkar noma da kiwo, sannan an samar da hanyoyi nagartattu na kyautata mutuncin Najeriya. Wane mataki Najeriya take ciki a yau? Kuma waɗanne hanyoyi za a bi a warware matsalolin da Najeriya ta tsinci kanta a ciki a yau? Waɗannan da ma wasu tambayoyin za mu amsa cikin shirinmu na gaba. Ku rubuto mana ra'ayoyinku a comment section ko kuma ta lambar wayarmu. Sai mun haɗu a cikin shirinmu na gaba.